Kai jama'a, wallahi duk da dai ana azumi, mutumin nan dole ne sai na zo na kafe shi na yi magana akan shi. Ban taɓa yin magana akan wani ba, amma Garzalimi ko wallahi kaf duniyar Kannywood babu wanda ke burge ni, wanda baya bari maganganun mutane suna hawa masa kai irin bawan Allah nan. Ku bari ku ji abin da yake cewa. Maganar gaskiya fa Alhaji, dan shinkafa fa an karbi shinkafa fa. Sai shinkafa ta zama mana jarawa. A shinkafa mun karbi shinkafa, mu ba wanda sai hana mu karbi shinkafa ba. Ko gobe aka raba shinkafa sai ka ganna a gurin. Dan wallahi ba abin da zai hana ni sai na karbi shinkafa. To yake yanzu Gaza dai wannan harkar siyasar da kake kai baka samu kuɗi a cikin ta ba, ya kamata a ce fa ka hakura. A'a mene ma yana tare da samu kebi, kawai ka bari Allah zai ba. To yanzu zagin da ake maka ma a comment Gaza, kai ka ce wannan dan siyasar mai gidanka ne, kai ba wannan mai gidanka, kuma ba san kana yi ba. Ke karban shinkafa ku yi hakuri. Ba yadda za mu yi, ku yi hakuri, shinkafa sai mun karba. Mutanen gari Allah ya ba ku hakuri. Matsalar tsaro da kuka ce ba ma magana, Allah ya kawo tsaro a kasar nan. Amma harkar shinkafa ba sai mun karbi shinkafa. Yawwa shine kawai. Ka ji gaskiya. Mun karbi shinkafa kuma mu a Kwankwasiya muke, a bangaren gwamna muke. Okay. Mu ya bata kisa ne, mu yan a ci daɗi lafiya ne. A'a ban gane ba. A to zaka je ka zaɓi ɗaya ne, bacin har yanzu baka san makomar ka ba. A ci daɗi lafiya muke yi. Mun zo muna tare da gwamna, gwamna ya zama inda ka san ba za mu iya ganin sa ba. Yanzu kai sai kaga gwamna? To kamar mu a siyasa. Da haƙidar daga wajen shekara 10. Ai gwamna baya ta mu, gwamna ba zai ba mu kayansa ba. Saboda haka a wallahi ai dole ana uzuri ga zali. Wallahi tallahi ba zan. To ni yanzu kamar ni da na ganin gwamnan kulli yana Abuja. To ni kamar ba wanda yake ganin sa yanzu. Yanzu ba ka san mu yan a ci daɗi lafiya, mu ka san sun canza mana suna ba, mu yan a ci daɗi lafiya. Kwaɗayi mabudin wahala, wallahi kwaɗayi. Wallahi ka ji da zori ya ce wai kebi sai na ci uwar ka da kallon fim din dan gwamna na ce ba matsala. Wannan siyasa dai ta bane dai. To shi mutumin nan da kuke ji daga ni ko bai bari wani ya bata masa rai, bai bari tashin hankalin wani ya hau kan shi, a'a shi kawai duk abin da ya zo mishi bakin shi faɗa yake yi. Gaskiya da gaskiya kenan. Ni wallahi a kaf duniyar Kannywood ko wallahi babu wanda ke burge ni wajen fitar da magana sala duk abin da aka yi ba ruwansa zai mai da abin shi kawai comedy sa, ka gane abin nashi yana burge ni.